Alhaji Yusuf mai waka. Thank you. Thank you. Thank you. Salamu alaikum. Amma alaikum. Ibro, Ka wuce? wa. Da Allah me thank you. Thank you. Yayi. La ilaha. Me kace? Thank you. To thank you ai ko kare aka gaya wallahi sai ya fahe da kuka. Allah. To anan tun ga sayyadi aka ce wani kare thank you. Wallahi tallahi a take ya haɗi kansa ya mutu. Kai, use boy, kai. Kai baka da mutunci? In tsingai da kai kawai ya ka buɗe baki ka ce mu thank you, kai ma thank you din. Thank you din, na ce ma kai ma thank you din. Thank you. Me yake faruwa? Ce mutumin nan daga kawai irin yana waka in ce use boy mai waka wai buɗe bakin sa wai thank you. Thank you kawai ya ce wa? Ji nonsense. Wallahi ka ci sa'a ta ce mun nonsense za ka sha mamaki. Na rantse da Allah. Nonsense.